بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To wannan makon ma mun samu matsalar kuskuren sanar da kwanan wata kamar yadda muka yi a wancan ainihin makon. Wannan duk yana daga cikin gazawa ainihin ta dan adam kuskure ya faru, to muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Mun sanar da kwanan wata a jiya cewa 16 ma'ana daren 16 ga Rabi'us Sani, a ajiya ya kamata ya zama daren 14, a yau daren 15 ga watan Rabi'us Sani, hijira na da 1421 wanda ya daidai da 15 ga ainihin wata na Julai shekarar Bature ta 2000 insha Allah. muna karatun littafin As-Sarimul Battar fi tasaddi li saharatil ashrar na Ash-Sheikh Al-Allama Wahid Abdussalam Bali, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Bai gushe ba a karkashin fasli da yake gangaro mana da dalilai akan al-adillatu ala wujudi sihiri, dalilai da ke tabbatar da cewa sihiri akwai shi a duniyar nan, gaskiya ne, tabbataccen abu ne, yana faruwa, sai dai za mu zo mu ji hukuncin musulunci kuma akan cewa kafirci ne. Duk sa'an da ake maganganu a cikin addinin musulunci ka rinka bambancewa, yanzu ba ana ce maka yin sihiri daidai bane, ana tabbatar maka da cewa yana afkuwa. To sai an gama kuma za ka zo ka ji za a yi magana aqsamu sihiri, hukumu sihiri fi shari'atul islamiyya, hukumu sahiri ahlul kitab, hukumu sahirul muslim, duk za a zo a yi magana dangane da hukuncin bokanci, hukuncin boka, hukuncin kirista ko bayahude ko bamaguje wanda yake bokanci da duk abubuwan da suka shafi wannan. Yanzu ana tabbatar maka da cewa akwai shi ne, to karka hada abubuwa biyu a wuri daya. Shi yasa suka ce man ja'ala al-babaini baban wahidan faqad qasa qiyasan fasidan. Duk wanda ya haɗa ƙofa biyu a ƙofa ɗaya to ya yi mummunan ƙiyasi. Duk inda ka haɗo hancin lantarki da negative da positive, dama da hagu, sai ka ga wuta ta tartsatsi. Kowanne sai dai ka aje shi yadda yake. Yanzu abin da ake so ka fahimta, ana tabbatar da cewa sihiri akwai shi, yana afkuwa a duniyar nan. To can kuma za a zo a gaya maka hukuncin musulunci ainihin akan shi. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Shine ainihin yanzu muka karanta hadisi na 3 a jiya, sai lokaci ya ainihin ƙure mana. Yanzu za mu je mufradatul hadis, kalmomi da suka zo a cikin hadisin waɗanda suke da buƙatar a fassara su. Maniqtabasa, annabi sallallahu alaihi wa sallama dama a cikin hadisin cewa yi maniqtabasa ilman minan nujumi iqtabasa shu'batan min as-sihr. Wanda diya yanko, wanda diya dosano wani dosane na ilimin taurari, to ya dosano wani yanki daga cikin yankin sihiri, zada ma zada. Laifin sihirin zai karu akan shi gwargwadon yadda ya ƙara ɗosano ilimin na taurari, gwargwadon yadda ya zurfi, gwargwadon haka zurfin laifin zai karu. Ma'anar wannan kalma zada ma zada kenan, kamar yadda baka zo ka ji malamin zai fassara insha Allah. Dan haka mutane su bambance, akwai ilmun nujum. Ilmun nujum shine ilimin da ke da alaka da bokanci, sihiri, tsafe-tsafe, duba, tsibbu. Akwai kuma ilmul hisab. Ilmul hisab addinin musulunci bai hana shi ba, addinin musulunci ya halattar da shi, ya kwadaitar, saboda ilimi ne da ake iya gano abubuwa bidda ɗai daga abubuwan da suka faru a baya na tarihi, ko kuma abubuwan da za su faru a nan gaba, amma waɗannan abubuwa waɗanda suke da alaƙa da yanayi, ba waɗanda suke da alaƙa da kai kanka, shin nan gaba za ka zama gwamna, za ka zama shugaban ƙasa, wannan ilimin hisab ba zai nuna wannan ba. Ilimin bokanci ne zai nuna. Amma ilmul hisab za a iya bin lissafi, a iya gane a lissafe a ka'idar ilimi, a gobe za a yi ruwan sama insha Allahu a Zaria, a gobe zafi zai kai Celsius kaza a Mubi, a gobe kaza da abubuwa makamantan haka. Ita hanyar ilmul hisab, wannan ilimi kamar yadda kaji an ce ilmul hisab, ilimi ne na lissafi. Amma wannan ilimi na nujum, to shi wannan hanya ce da ake bi ana danganta shi ga taurari, amma asali wasu aljanu ne da suke bautar wasu taurari, su ake wa hidindimu. Shi kenan sai a danganta abin ga taurari. Akwai daga cikin irin waɗannan nau'ukan ma sai ya zan asiri za a kulla, ba zai yiwu a iya kulla wannan asirin ba, sai a ce sai tauraruwa kaza ta fito, saboda sai ta fito tukuna za a samu yi mata sujuda dan aljanan da ke tare da ita ya ji daɗi ya kai ga zartar da wannan asirin, Allah ba da izini.
Shi yasa mu rinka bambance irin waɗannan abubuwan, kamar ilimin mathematics da ilimin physics suna da alaka da juna, ko ilimin mathematics da ilimin chemistry suna da alaka da juna ta wajen lissafe amma wanda duk ya kware a mathematics ya kware a physics ko chemistry ya tabbatar akwai bambanci tsakanin math da ainihin physics ko math da da ainihin abin nan chemistry. Amma in baka kware ba fa sai kaga kamar duk abu ɗaya ne. To haka harkan nan take, in ka san baka san ilmun nujum ba, baka san ilmul hisab ba, kar ka zo ka ga wani yana ilmul hisab ka ce ai wani ma dan duba ne, wani ma dan tsubbu ne, sai ka hallaka. Al'amarin addinin musulunci ba addini ne na yan tasha ba addini ne na yan takife ba. Kowa ya goge bakin shi da magogi ya zo ya ce zai magana a cikin addinin musulunci, ba da haka ake ba goge baki ake ba, karatu ake zubawa a bakin sannan ayi jawabi. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To shine yace mufradatul hadith, kalmomin da ke cikin hadisi. Man iqtabasa din nan ta'allama, wanda duk ya koyi wani abu na ilimin taurari to ya koyi wani abu na ilimin sihiri. Wato ashe ilimin nujum wani bangare ne na daga cikin ilimin bokanci, ba wai shi kenan ilimin bokanci ba, ilimin bokanci iri ne, nau'i ne. To in ka ɗosano ilimin taurari to ka ɗosano wannan ilimi. Mun fahimci wannan da kyau? Shu'ubatan din nan da yace kifa'atan, wani yanki, zada marada, ma'ana zada mina sihiri ma zada minan nujumi, zai ƙara shiga cikin sihirin gwargwadon yadda ya ƙara shiga cikin wannan ilimi na taurari. Ash-shahidu zai kawo maka yadda aka yi wannan hadisi zai zama hujja dangane da tabbatar da cewa ashe akwai sihiri a duniyar nan. Allah yace ash-shahidu min al-hadisi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waddaha ihda turuq al-mu'addiyati ila ta'allum as-sihr. Hujjar da ke cikin wannan hadisi kaga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana qarara, ya bayyana me daya daga cikin hanyoyin da ke kaiwa zuwa ga koyon sihiri. Wace hanya ce? Ita ce ilimin taurari. Mun fahimta? Ka duba yadda yake sai maka hujja da hadisin. A cikin wannan hadisin tabbas akwai sihiri. Ya muka iya gane haka? Gashi ma annabi ya tona asirin wata hanya daga cikin hanyoyin da ake bi ake koyon sihiri. Wace irin hanya ce? Ita ce ainihin hanyar ilimin taurari. Yanzu misali sai ka fita daga cikin garin Zaria din nan, sai ka kama hanya tiryan sai ka kama hanyar Kano. Ina ma'anar hanyar Kano? Ya nuna akwai wani gari a duniyar nan sunan shi Kano. Tunda har gashi an ce ga hanyar Kano, akwai Kano kenan. To haka sai ka ce ga wata hanya da za ta iya kai mutum ya koyi ilimin sihiri. Wannan hanya ita ce ilimin taurari. Ya nuna kenan akwai ne a duniyar nan, akwai sihirin kenan tun daga hanyar da ake biya ke koyo. Sai ya ce kai ya hazarahul muslimuna, abin da yasa annabi ya bayyana wannan hanya daga cikin hanyoyin dan musulmi su ainihin guje ta. Wa hadha dalilun ala anna sihra ilmun haqiqiyyun yuta'allamu. Wannan dalili ne akan cewa sihiri wani ilimi ne wadda tabbace haƙiƙa akwai shi a duniyar nan har ma ana koyan shi. Wa mimma yadullu ala zalika aidan, na daga dalilan da za su ƙara nuna mana ilimi sihiri wani ilimi ne ma mai zaman kanshi wanda har ake koyan shi. Qauluhu ta'ala, magana Allah da yace fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Ba a saukar da waɗannan mala'iku ba a ƙasar Babila, balle har mutane su je suna ta koyan hanyoyin sihiri daga waɗannan mala'iku guda biyu, suna koyan sihirin da za su iya raba mutum tsakanin shi da matar shi. Ashe wannan yana nuna mana a bisa waccan kissar da suke cewa an saukar da wasu mala'iku, Allah ya ƙaryata haka. Ba a nan Allah yana ƙaryata afkuwar sihirin ba ne, amma Allah yana ƙaryata saukar da mala'ikun ne. Ba a ma saukar da mala'ikun ba balle mutane har su je suna koyan sihirin. Ashe sihiri wani ilimi ne wanda da gaske ne an saukar da mala'ikun to da ya tabbata kenan, ashe har ma ana zuwa ana koyo. Abin shahidi anan shine gashi ainihin har ma an ce ana zuwa ana koyan sihiri a wurin wasu. Ashe ilimin nan, sihirin nan ilimi ne wanda har za a iya zuwa a koye shi. Sai ce fattabaha anna sihira ilmun. Daga wannan aya sai bayani ya fito karar cewa ashe shi sihiri ilimi ne kal ulumi, kamar sauran ilmomi da ka sani ne yau da kullum. Lahu usuluhu, yana da ka'idojin shi allati yaqumu alaiha, waɗanda yake tsaye a kansu. Wal ayatu wal hadithu fi mu'rabi dhanni ta'allumi sihiri. Da waccan aya da wannan hadisi sun zo ne don su zargi ainihin wato koyan sihiri. Ashe ya nuna kenan a duniyar nan akwai sihiri, tun daga shi har ayoyi har hadisai suna tsoratarwa kada a koya. Jama'a mun gane? Yanzu kamar ilmul kalam ne, ilmul kalam, ilmul falsafa, tunda shari'a ta kyamatar da kai game da karka koya, ashe akwai shi.
yanzu in wani ya zo ya ce maka kai yanzu nan psychology zaka je ka karanta a jami'a, ilimin nafs zaka je ka karanta, kar ka je ka karanta. Me wannan magana tashi take nuna? Ashe akwai wani ilimi psychology. To shin in wani ya zo ya ce babu wani ilimi a duniyar nan psychology, don Allah ɗaliban da ke cikin jami'a ba za su ga wannan mutum mahaukaci ba? Za su ga faculty na psychology, ga lecturori akan psychology, ga ɗaliban psychology, ga kuma psychologist su waɗanda ke da ilimin nafsi din. Jama'a mun gane wannan da kyau? Kamar yanzu sai ka zo kawai sai ka samu taron mata Hausawa a ƙasar Hausa, sai ka ce ƙarya ne babu wata miyar kuɓewa a duniya, ƙarya ne. Waɗannan mata ya za su kalle ka? Wawa, mahaukaci. Su tsaya baka an sama kamar ma su ma sun taɓu kenan. Domin ne su garanti sun san akwai miyar kuɓewa a duniya nan, ne ma yau wata ita ta yi. Sai kai kuma ka ce babu ita a duniya, ƙarya ne. To kamar haka ne ana. Shi yasa kake jin in muka tashi dira akan waɗannan mu'tazilawa sai ka ji abin ba sassauci. Kamar idanka ne, idanka gashi kana gani da shi, sai wani ya ce ƙarya ne ba idanka bane. Idanka ne a jikin kwakwalwarka gashi kana ji kana gani, sai wani ya ce ba idanka bane. Idan waye? sai ya ce idan wani ne amma da shi kake kallo. Yaushe zaka iya ɗaukan wannan mutum yana da hankali? To wannan ne muku gini ne akan daga ƙarshe zaka ji malamin zai kawo mana cewa a tsaya yi wa masu ƙaryata sihiri raddi ma, to ɓata lokaci ne da rashin sanin muhimmancin lokaci. To amma me yasa shi yake musu? Saboda kai ɗalibin ilimi a karantar da kai abin da yake gaskiya, a kuma shafe ruɗanin da suka saka maka a kwakwalwa. Amma su kam ba ane don su bane, don su kam sun riga sun yi nisa. Ina fatan ka gane wannan. Arrabe, dalili na hudu daga cikin dalilan hadisai waɗanda ke tabbatar da cewa akwai sihiri a duniyar nan, wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qal, daga sahabi Imran dan Husayn Allah ya kara mishi yarda yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah yace laysa minna man tatayyara, wanda biye camfi ba mu ba shi faufau mun barranta, mu ba nashi bane shi ba namu bane, wanda biye camfi aw tutayyira lahu, ko aka yi mishi camfi, shi yayi camfi da kanshi. Wane me yasa ba za ka aurar da yarka a cikin watan safar ba? Sai ce watan safar wata ne mai nahisi, duk auren da aka daura a watan safar sai ya mutu, sai yayi kaza, sai yayi kaza. Shi yayi camfi da kanshi kenan. Manzo Allah ya ce ba mu ba shi wannan mutum. Ko kuma aka yi mishi ya shirya 12 ga watan safar zai daura wa yarsa aure, sai wata tsohuwar yar bid'a, kakar shi ce, uwar shi ce, gaggon shi ce, innan shi ce, ya duka ko yafin da kowa ce sai ta zo ta same shi. Kai dan nan zaka aurar da yarinya a cikin watan safar? Ai ba kyau, ai in aka yi zai lalace, kaza kaza, iyaye da kakanni, tutuyyira lahu. Sai ya yadda. To annabi ya ce ba shi. Ina fatan kun gane misalin. Idan Bahaushe sai an fito karara tukuna, kuma an fito karara ya ce an zage shi, to ya aka iya da shi. In baka yi wannan misalin ba zai fahimta ba. In kuma kai misalin ya fahimta sai ya ce an zage shi, to ya za da shi kenan. Mun fahimci wannan da kyau. Autaka hana ko ya bokanci, shi da kanshi ya buga bokanci ya ga wata matsala tashi, manzo Allah ya ce ba mu bashi. Autuku hina lahu, ko yasa aka yi mishi bokancin, shi da kanshi boka yayi wa kanshi bokanci, ko kuma ya sa wani ya mishi, annabi ya ce ba shi. Au sahara, ko ya yi sihiri shi da kanshi, ko tsafi, ko duba, ko bori, au suhira lahu, ko ya sa aka yi mishi. Mun fahimci wannan da kyau? Wa man ataka hinan, duk manzo Allah da ya ce bari a yi cikamakin magana, wanda duk ya je wurin boka fa saddaqahu bima yaqulu, har ya gaskata bokan akan abin da bokan yake faɗa mishi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, haƙiƙa tabbaci haƙiƙa yanke ya kafircewa abin da aka saukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan nasi yadda ka ji shi ka bashi da dumudumin shi, ba wani tawili, wanda duk ya je wurin boka ya zama kafiri. Haka manzo Allah ya faɗi, to a bar maganar da dumuduminta. Haka malaman aqida suka ce duk wani nasi da ya taho da zafi ku kauce, ya fada kan wanda ya fada, kar ku tare shi, kar ku rage mishi zafi. Ai wannan kufurun duna kufurin, man allamaka haza. Wanda duk ya je wurin boka ya gaskata boka akan abin da boka ya gaya mishi, ya zama arne, ya zama kafiri. Shikenan haka manzo Allah ya faɗi, a bar magana a haka, kowa dai ya fahimta, to a batta a haka. Qala al-Haythami, a ƙasa malam yace al-Allamatu al-Haythami ya faɗi fil Majma', a cikin littafin shi Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid. Littafi ne wanda ya tattara zawaid na ainihin sunan ibn Majah, zawaid na musnad al-Imam Ahmad, zawaid na Ibn Hibban. Al-Imam al-Haythami ya tattara su kuma yayi takhrijin su mujalladi 7. Majma'uz Zawaid, matattarar zawaid na littafan hadisi.
wa manba'ul fawaid kuma mabubbugar fa'idoji a cikin mujalladi na 5 shafi na 20 yace rawahul bazzar al-imam al-bazzar ya rawaito wannan hadisi wa rijaluhu rijalus sahih mutanen duk da suka ruwaito wannan hadisi mutanen da hadisansu suke cikin Bukhari da Muslim ne khala ishaq ibn rabi banda ishaq dan rabi ishaq dan rabi ya zo a cikin isnadin wannan hadisi amma shi ba shi daga cikin mazajen Bukhari wa huwa thiqa amma duk da haka amintaccen mutum ne shikenan hadisi ya kyautatu kenan mun fahimci wannan intaha shine kaga ya sa alu ya sa ha babba ma'ana intaha bayanin da aka dauko daga Haytham ya kare wa qala al-munziri al-allamatul munziri babban malami ne al-hafizul munziri fi targhib shi kuma ya faɗi a cikin littafin shi at-targhib wa tarhib wannan littafi ne wanda ke kulla babi sai ce babin da ke kwadaitar da kai game da kiyamu ramadan akwai falalar yin ainihin ibadoji da watan ramadan sai kuma ya gama sai ce babin da ke tsoratar da kai game da ka yin kiyamu ramadan ma'ana at-targhib ya kwadaitar da kai sannan ya kawo maka hadarin kuma barin kaza littafi ne na wa'azozi amma littafi ne da ke cike da al-ghasl was-samin akwai abubuwan da suke daidai akwai abubuwan da ba daidai ba shine malamai suka tashi suka ainihin yi aiki akan shi al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani sai ya aiki biyu akan shi walillahi durraka ya sheikh yazo yayi ainihin at-ta'liqatur raghib ala at-targhib wat-tarhib ta'alikai sharhi wanda kowa ke kwaɗayin su akan targhib wa tarhib sannan ya zo ya fasa littafin biyu ya ware sahihu targhib wa tarhib da'if targhib wa tarhib al-allama Muhammad Nasiruddin al-Albani kenan manya diban fari a cikin mujalladi na 4 shafi na ainihin 52 akwai wasu malamai yanzu sun misto su kuma suka yi taron dangi dan kasan Albani shi kanshi gwamnati ne Albani Muhammad Nasiruddin al-Albani aikin da zai yi shi kadai sai ku kun yi taron dangi kamar ku hudu tukuna za ku iya sun misto da suka tashi za su yi takhrijin ainihin hadisan cikin targhib wa tarhib kwanan nan suka yi sai da suka yi taron dangi su hudu zuwa su shida sannan suka yi aikin da shi kadai yayi biyu su kuma sai da suka yi su hudu sannan suka yi daya daga ciki suka yi abin nan takhrijin hadisan shi ko shi kadai amma su ma suna nakaltowa daga wurin shi dan Allah ya ba mutum dole kai dan ba haka baka wahala mujalladi na 4 shafi na 52 al-hafiz al-munziri yace isnaduhu jayyid isnadin wannan hadisi ne nagarta ne intaha bayanin ya kare sai ainihin malam yace nassul munziri yadda nassin munziri yake tsantsar magana da munziri ya faɗi ga abin da yace rawahul bazzar ya ruwaito wannan hadisi bi isnadin jayyid da isnadi mai nagarta wa rawahu tabarani al-imam tabarani ma ya ruwaito shi sai kaga malam yayi wasu dige guda uku ko to in kaga haka doguwar magana ce sai aka gutsire sai aka kawo maka ta gaba saboda an nuna maka inda asalin magana take to amma yanzu ana son a kai ka zuwa ga wani abu ne don haka kawai yi kokari ka je ka samu littafin sai kai ka sha cikakken karatu yace da rawahu tabarani bi isnadin hasan tabarani ya rawaito shi da ainihin kyakkyawan isnadi to kaga da yadda ya ta dauko maka daga manyan malamai ko to shine shi kanshi ash-shaykh al-allama wahidu abdussalam bali sai yace wa qala al-albani shi ku albani cewa yi fi takhrijil halal wal haram a cikin takhrijin al halal wal haram littafin al halal wal haram na ad-doktor al-allamatul qardawi wani babban malamin fiqh ne wanda sai da ya digiri da digirgir da dingirewa guda 3 akan fiqh ba wai risala ya haddace ya nadi ba ko digiri 1 2 3 digiri digirgir dingirewa sai da ya 3 akan shi ce duk inda ka an ce doctor a ilimi haka ake nufi in dai ba doctor ne na medical doctor to allamatul qardawi yana nan da ran shi malami ne na kasar Masar yayi karatun fiqhul muqaran gwada fiqhu wani ya ce kaza wani ya ce kaza wani ya ce kaza sai ya zo ya hada sai kuma ya nuna maka abin da yake daidai tare da dalilai wannan babban malami sai wata matsala ta taso duniyar musulunci wannan matsala ce ta alheri ita ce ana samun mutane suna shiga addinin musulunci a kasashen Amerika da Ingila afwajan sai mutum 1000 su gayya sai su taho za su musulunta haka a Amerika da Ingila yanzu a Amerika da Ingila addinin musulunci shine addini na biyu amma wajen gaggawa ko babu addinin da ya kai musulunci karfi tafiya yanzu amma addinin farko sai a ce kiristanci ne amma addini mafi sauri shine addinin musulunci a ƙasar Amerika da Ingila coci sai a buga kararrawa ba wanda zai je coci ko gobe zuwa kada mata gwanjo sai musulmi su siya sai su mai da ita masallacin juma'a a ƙasar Ingila da ƙasashen Amerika a White House yanzu
fadar sarautar Amerika an yi masallacin juma'a yanzu a yayin da fadar sarautar Najeriya aka yi cocin da ta haɗa dukkan kiristan Najeriya bi isa lizzalimi na badala. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Shi ne aka zo aka samu wannan babban malami al'allamatul Qardawi ana son ya rubuta littafi da ke ɗauke da irin huɗoɗi na yau da kullun da ke faruwa a duniyar yau, amma ana so ya rubuta da turanci ne. Qardawi yana jin turanci amma turancin bai yi ƙarfi yadda zai iya rubutu ba. To sai aka yi shawara ya rubuta littafin da larabci, in ya so sai a samu hamshakan 'yan boko da suka fahimci karatu na musulunci sai su fassara shi da turanci. Shine aka zo aka fassara alhalal wal haram da ainihin harshen turanci. Zuwa yanzu an fassara alhalal wal haram da harshe 360 da wani abu. 360 da wani abu. Littafin ya samu karbuwa. To sai aka samu wani mahassadi shi kuma sai zo yana sada. Ya ga littafin ya karbu don haka shi kuma kadai sai hasada ta kama shi sai zo yana raddi ga Qardawi. Shi kuma sai ya sa wa nashi littafin haza halalun wa haza haramun. Wai sunan nashi littafin kenan haza haramun wa haza halalun. Duk inda Qardawi ya ce na'am shi kuma sai ya ce la. Saboda kadai son zuciya irin na malamai. Dan menene wani zai yi abu shi ya karbu ga jama'a? Kai kuma ka je ko ka ka rinka kerawa mana mewa kai ta nan zaka samu naka farin ciki. A'a to a'a tunda dai wani ya karbu amalanta kai kuma bari ka so. To shine shi al-Allamatul Qardawi ya cika littafin nashi da mas'aloli na fiqh da kuma hadisai. To shi da kanshi sai ya ga baiwar hadisi Allah bai mai baiwar hadisi ba shine sai ya aiko da Albani littafin ya ce ya yi mishi takhriji ya bayyana matsayin hadisan littafin. Shine Albani ya ɗauka ya rubuta littafi sai ya sa mishi ghayatul maram fi takhriji ahadithil halal wal haram, kaiwa matukar abin nema game da takhrijin hadisan alhalal wal haram. Shi yasa an kana da alhalal wal haram in aka fitar da hadisi a sama sai kaga an yi lamba a ƙasa sai a sa yana cikin lamba kaza ana nufin wannan hadisin kana son ka ga matsayin shi to koma cikin wancan lambar wancan ake faɗa maka. Shine ghayatul maram fi takhrij ahadith al halal wal haram. Mun fahimci wannan da kyau ko? To a cikin wannan takhrijin ne Wahidu Bali ya ɗauko mana yanzu wannan karatun da muke. Shine yace wa qala al albani fi takhrij al halal wal haram bi raqami 89 wa 200. Ga abin da Allamatul Albani ya faɗi a lamba ta 289 a cikin takhrijin halal wal haram. Yace al hadithu yartaqi ila darajatil hasan li ghairihi. Wannan hadisi zai iya takawa ya kai matsayin hadisi al-hasan li ghairihi, wato asalin hadisi al-hasan li ghairihi shine hadisin da yazo mai rauni ne amma raunin nashi ba ya kai matuƙa ba da bai faduwar wasu ba, in ya samu wani zai iya tada shi. Misali mutum ne wannan yayi tuntuɓe ya zauna yana kuka sai aka samu ga wani shi kuma ainihin ya fama nashi jamban, kaga mai dan dama zai iya tada ɗaya su miƙe tsaye tunda dukkan su ba wanda ya kari. Amma a ce wannan ya karye a kwankwaso wannan ya karye a wuya, kaga munkari da maudu'i kenan ba wanda zai tashi wani. Mun fahimci wannan? Yadda malaman hadisi ke aikin su shine in aka samu riwaya ta mukhtalif wanda ya samu rikici a cikin kwakwalwar shi ya ruwaito hadisi aka ce to ba za mu iya gane wannan hadisi rikici ya faru ko bai faru ba, sai malamai sai su dakatar da hadisin. Dakatarwa ba wai a tunkuɗe shi a'a sai a ce a tsaye da hadisin gefe guda sai a tafi laluban hanyoyi. In aka ja ka samu wata hanya wadda take ita wannan hanyar mursala ce, an samu sahabi ai tabi'i da bai ga annabi ya ce annabi ya ce, to sai a ga ai maganar ɗaya ce da waccan, sai a ce to ga dukkan kyautata zato wancan da ake tunanin ya samu rikici din nan to bai samu ba tun daga wata hanyar duk da ita ma da matsala matanin ya ɗaya, to in ka haɗa su sai ka ce ya zama alhadithul hasanu li ghairi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To aka ainihin manyan malaman hadisi suke aikin su, kuma wannan na daga cikin harka mai wahala a cikin ilimin hadisi, wallahi sai ka tsaya kanan su. Kyautatar da hadisi ta hanyar irin wannan rigingimin wallahi sai ka natsu, in ba haka ba sai ka ga ainihin hadisai waɗanda suke kyawawan hadisai ne amma kowace hanya ka kalla da matsala shikenan sai ka ce wannan hadisi ai kaza ga misali zan muku kwaya ɗaya so mun taɓa ne kowa ya je bincike. Shine dangane da matsalar hadisin asma'u da annabi ya ce ya ke asma'u ya mace in ta balaga bai halatta a ga komai nata ba sai fuska sai tafin hannu. Wannan hadisi duk hanyar da ka koro tashi sai ka samu tangarda a ciki, to amma tangardodin da ke cikin hanyar in ka tattara su ba su wajabtar da a ture shi ba. Hadisi ne alhasanu li zatihi, alhadithu alhasanu li ghairihi.
alhadithul hasanu li ghairihi saboda an samo wasu hanyoyi ingantattu amma mursalai a cikin kitabul marasil na al-Imam Abu Dawuda. Jama'a mun gane wannan da kyau, ka je ka karanta ainihin littafin ainihin jilbabul mar'atil muslima zaka samu gamsassun bayanai akan waɗannan abubuwa. Shi yasa al'amuran ilimi akwai al'amuran da in ka san kai ba ƙwararren malami bane wallahi karo da karo ko ba haushe cewa ya sai rago ba bai ce zakara da rago ba. To ya kamata ka fahimci matsalolin ilimi. Allah ya shiryar da mu. Intaha ya ce bayani ya ƙare shikenan. Cikamaki kenan ko ma'ana tun da ya ce wa qala al-albani a cikin hadisi to shikenan saboda al'amura ne ake yin su a ilmance. Mufradatul hadith yace ga kalmomin da suka zo a cikin hadisin nan da suke bukata a yi sharhin su. Tafayyara da annabi yace man tafayyara wanda ya camfi ka iya bambance tsakanin camfi da arashi saboda a cikin hadisin Abu Dawud an ce annabi yana kin camfi amma yana son arashi. Camfi shine ka tashi fita sai ka haɗu da ainihin kuturu sai ka ce to yau kasuwa ta yi farin ciki yau kasuwa akwai alheri tun da ka ga kuturu amma kana ganin makaho sai ka ce yau abu ya lalace sai ka koma to ka yi camfi wannan bai halatta ba a musulunci. Mun gane wannan da kyau. Arashi kuwa shine ka yi wata magana ka ce cikin ku jama'a wane ne zai iya faɗa min farillan alwala guda 7 su waɗanda kake magana da su kafin wani ya bada ansa sai wani can yana wata magana daban sai ya ba wani dan uwan shi ansa sai ya ce ni ne sai ta daidai da amsar ka kaga arashi kenan. To annabi yana shi irin haka ta faru. Ko kuma wani nau'in na arashi kamar sanda aka zo za a yi sulhin Hudaybiya sai wakilin da kafirai suka turo sunan shi Suhail sai annabi ya ce sahula amrukum al'amarin ku yayi sauki tunda kun turo Suhail mai saukin kai. Kaga anan tafa'uli kenan. Kamar misali yanzu sai aka taru za a yi sallar roƙon ruwa a cikin ku akwai wani mai suna Abdurrahman ko Abdurrahim ko Abdurrazzaq sai ku ce malam Abdurrahman ko malam Abdurrahim miƙe kai mana sallar roƙon ruwa mai yiwa Allah ya mana rahama. Kaga kun yi tafa'uli da sunan shi Abdurrahman ko Abdurrahim. To annabi yana sha'awa irin haka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Yawwa. To shine ainihin aka ce tafayyara din nan ta sha'ama shu'unci shine camfi. Wa kana al-arabiyyu fil jahiliya idza arada an yusafira atlaqa tayran fa idza tara jihatal yamin ma ba fi safarihi. Balarabe a lokacin jahiliya in ya nufin zai yi tafiya sai ya fito da tsuntsu a hannun shi in ya saki tsuntsun idan tsuntsun ya dama to akwai sa'a kenan sai balaraban ya fita. Wa idza fara jihata shimal idan tsuntsun ya hagu ta sha'ama kenan sai ya camfi wa raja'a sai ya koma gida. To shi yasa daga at-tayr saboda tsuntsu da suke saki sai aka sa tafayyara at-tayaratu camfi. Jama'a mun gane wannan da kyau. Kun ga waɗannan camfuffukan mu ma da duk akwai su a kasashen nan namu sai da aka fara da'awa akan sunna sannan mutane suka yi ta duba suna bari. Shi yasa ai ta da'awar sunna malaman bid'a suna ta gaba da ita amma ana fahimta addini. Malaman bid'a su ta aika da babaman su na sharri da abubuwa har man su ya kare sai su lip sai sunna ta ci gaba da ɗaukaka. Yanzu dai sunna duk gidan rediyon da ka kama in ka ji bid'a ta minti 30 to zaka ji sunna ta awa 1. Allah cikin rahamashi duk yadda ake yi an yi iya kokari a danne sauti na sunna a daina jin sunna a kasar nan amma Allah madaukakin sarki bai yadda ba saboda Allah shi yace huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kulli walau karihal mushrikun. Allah shi ya aiko annabin shi da gaskiya da addinin tabbas ba dan kuma dan ya rugurguza dukkan addinan ƙarya ya tabbatar da addinin shi ko da kafirai sun yi. Shi yasa a je ai ta yada sunna a ko ina ba sa so tun suna a shari'a har a samu ihdal husna yayi. Ko dai Allah ya shiryar da su masu ashariya su daina ashariya su ma su dawo suna faɗe suna aiki da sunna ko kuma lokaci ne aiko ana nan kwana ɗaya kwana biyu wannan tsoho ya mutu ana nan ana ta da'awa ƴaƴansu da jikokin sai su karɓi sunna shikenan abin da ya faru wa mutanen Makka kenan wasu suka karɓa wasu suka ki karɓe waɗanda suka ki karɓe suka mutu suka ƙare addinin musulunci ya zo ya tabbata yanzu in ka je ka kurawa Ka'aba ido tsaf sai ka ga kamar ba a taɓa kawo gunki kusa da ita ba wanda kuma malaman tarihi sun tabbatar da sai da aka shirya gumaka aka yi mata dankin gunki 360. To shi yasa duk yadda za a yi jama'a a je a yi ta wa'azin sunna a makarantar boko kuke ku ne yan sakandare ku ne MSS a jami'a kuke
a polytechnic kuke, colleges of education, a kasuwa ne, a wurin aikin gwamnati ne, ko ina ai ta yada sunna, ai ta yada sunna, ai ta baza sunna, ko ina sunna ta je ko ina, tun ana ba a so ba. Dama dan Najeriya magi ma an kawo mishi dunkulan magi ma sai da ya mishi sharri kafin ya karba. Balle sunna? Saboda haka babu matsala, komai ka faɗa musu za su dawo za su bi insha Allahu ta'ala. Kaɗai mutane ba sa son sunna, shikenan wai kuma sai a kyale su a ce to tunda ba sa so ba za a daina gaya musu. Ba su haɗa akan ki ba, in wani baya so wani yana so, tunda ba a yi ijma'i akan kinta ba to a faɗa wani yana so, wanda baya so ya haƙura. Haka Abu Talibin yake musu, ita fa annabi gaba ai wa'azi, in mu ba masu wasu suna so, da wanne za a ji mu kibi kuma mu hana wasu su bi? Allah ya shiryar da mu. Takahana idda'a ma'rifatal ghaibi, in aka ce mutum yayi bokanci shine yayi da'awar ya san gaibu. Tukuhina lahu zahaba ila kahinin, wanda ya tafi wurin boka yas'aluhu anil mustaqbal, yana tambaye shi game da wani abu wanda ainihin zai faru a gaba. To game da abubuwan da za su faru a gaba shine muka ce ka fahimta, ana magana yanayi shine waɗannan masu ilimin geography da masu bincike na zamani na karatu na lissafi suke iya gano za a yi ruwan sama kaza, to wannan ba shi daga cikin irin waɗannan. Amma matsalar da ake magana wata matsala da ta shafe ka ko kuma ta shafi wani abu wanda an tabbatar da babu wata hanya ta sanin wannan abu, sai wani ya ce shi ga hanyar da zai gano maka, shine ainihin ake magana hanyar bokanci. Ash-shahidu sai ya ce ga shaida a cikin wannan hadisi, wa shahidu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha ani sihiri. Abin dai a cikin wannan hadisi shine annabi ya hana sihiri, wa dhahabi ila sahir, annabi ya hana tafiya wurin ainihin sahiri, wurin boka. Wa nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yanha illa an shay'in mawjudin, annabi ba zai yi ya hana wani abu ba sai abin da yake dama akwai shi, walahu haqiqatun, kuma abin akwai tabbacin shi cewa akwai. Ko ku annabi zai ce kada ku je wurin boka, alhali kuma ba abokanci a duniya, babu wani abu bokanci, zai yi kenan? Ba zai yi ba, ashe akwai bokaye a duniyan nan. Al-khamis, dalili na biyar, wa an abi Musa al-Ash'ari, daga sahabi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata mudminu khamrin, wanda ya dimanci shan giya ba zai shiga ainihin aljanna ba. Wala mu'minun bi sihirin, haka wanda ya imani da sihiri ba zai shiga aljanna ba. Wala qati'u rahimin, haka duk wanda yake yanke zumunta ba zai shiga aljanna ba. Wanda yake mashayin giya ta zama mishi kamar ruwan kunun zaki ko zoɓo, wannan mutumin ya tabbatar da cewa ba zai shiga aljanna ba. Ko kuma wanda ya yarda da sihiri gaskiya ne, ko ya yarda cewa sihiri na tasiri da kanshi, ko Allah ya so ko Allah ya so an yi tsafi ba, wannan mutum ba zai shiga aljanna ba. Haka ne yanke zumunci tsakaninka duk wani wanda gaba ya cancanta ka sadar da shi sai ka yanke, baka babu aljanna. Rawahu ibn Hibban ya rawaito wannan hadisi. Wa qala al-Albani fi takhrij al-halal wal haram, al-allamah al-Albani ya faɗi a cikin takhrijin ahadith al-halal wal haram bi raqami 91 wa 200 lil hadisi shahidun, a cikin lamba ta 291 yace wannan hadisi yana da hadisin da zai kara mai shaida min hadisi abi sa'idin, daga cikin hadisin sahabi abi sa'idin, yartaqi bihi ila darajatil hasan, wanda zai daga shi zuwa daraja ta al hadithul hasan. Intaha, bayanin ya kare. Qala sai ma'anar ainihin hadisin, ma'anar wannan hadisi, salasatu la yadkhuluna aljanna, mutane uku ba za su shiga aljanna ba, illa ba'da an yu'azzabu fi nari, sai bayan an yi musu azab a wuta, muddaransu wa ma'asi da kuma sabon Allah su. Al-awwal, mutum na farko mudminu khamri, da dimanci shan giya, tutta cikin shan giya, kamar irin su Tarafatu ibn al-Abd, mawaki ne, ba ma guje ne, wani saurayi ne a jahiliya, ya ce shi duk inda aka neme shi ma ba a gan shi ba, a tafi hotel kawai. Yace a je hotel, yana can hotel kawai, yana wurin shan giya. Yace an nemi shi nasiha ka dan rage shan giya, tunda a jahiliya zai maka fata daina. Shi ne cewa ka daina, dattijan gidanku shi ma yana sha, sai dai a ce ka rage, saboda in ka sha kana abubuwa suna yawa, sai a ce ka rage. To an nemi shi nasiha, sai ya ce to kuɗin waye tara? Yace kuɗin nan dai ko ya zanta gado ya same su, to nashi ne. Shi ya nemo abin shi malak din shi, yace dan haɓa shi. Yace kuma wai kai da kake mishi nasiha ya rage shan giya, in baka bar shi more rayuwar shi ba, in ya mutu zaka iya dawo da shi duniya ne?
in ya mutu ba ya riga ya asara rayuwar shi, shi ba ma guje ne bai yadda in an mutu ba a tashi ba, yana ganin iyakar rayuwar kenan yanzu, to kuma zai more, ka ce kada ya more, to wai in ya mutu in bai more ba yanzu zaka dawo da shi duniya ya more ne? Ba ma guje ne, ma guzawa ne na jahiliya daga cikin mawaka ga sunan ashararai ne Allah madaukakin sarki yasa kuma suna da hikima. To shine yake cewa ya ani sharibal khamri allazi admanaha, wato mashayin giya wanda ya dimanci shan giya ba zai shiga aljanna ba. Yani yudawimu ala shurbiha, wanda ya dimanci shan ta tutur kullun yana cikin giya ba zai shiga aljanna ba. Asani mutum na biyu mu'minin bi sihirin, wanda ya imani da sihiri, ya atakidu anna sihira yu'assiru bi zatihi, wanda duk yake da aqida ya kudurta cewa tsafi ko sihiri yana tasiri da kanshi, la bi taqdirillahi wa iradatihi, ba da kudrar Allah ba da nufin Allah ba. Yana ga in dai tsafi ne da an yi kawai dole ya ci, in dai asiri ne da an yi dole ya ci, to wannan ba zai shiga aljanna ba. الثالث نأكو قاطع رحم wanda yake yanke ainihin zumunta, harun li aqaribihi, wanda yake kaucewa dangin shi, fala yasiluhum, baya sadar da zumuncin su, wala yazuruhum, kuma baya ainihin ziyarar su, wannan ma ba zai ainihin shiga aljanna ba. Menene sadar da zumunci? Menene sadar da zumunta? Sadar da zumunci, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisin Bukhari da Muslim yace shine ka sadar da wanda ya yanke ka. Danginka sun ƙaurace maka ba su zuwa wurinka sai kai ka je wurinsu, amma annabi ya ce ai in sun zo ka je ai biyan bashi kai ba sa da zuci kai ba. Laisal wasil bil mukafi, kai sun zo wurinka wannan lahadi, waccan lahadi kai kuma ka je wurinsu, biyan bashi. Tsar sadar da zumunci, a wasu danginka sun yi watsi da kai sai kai ka tinkare su ka je ka ziyarce su, kai ka sadar da zumunci don ya gutsire kenan, kai ka sadar da shi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Ash-shahid, abin shaida a cikin hadisin, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha anil i'tiqadi anna sihra yu'athiru bi dhatihi. Annabi ya hana mutum ya kudurta cewa sihiri yana ta'asiri da kanshi. وإنما يجب على المؤمن أن يعتقد أن السحر أو غيره لا يؤثر إلا بإرادة الله. abin da yake wajibi a kanka kai mumini shine ka kudurta cewa sihiri ko wani sihiri to baya tasiri sai da ainihin nufin Allah, abin da ake so kenan. Allah madaukakin sarki ce wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah, masu yin sihiri ba za su iya cutar da wani da sihirin su ba sai da izinin Allah. To abin da ake so ka kudurce kenan. In ka ga sihirin an yi abu ka ɗauka haka Allah ya so, inda Allah bai so ba abin ba zai yi ya kama ba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To kaga in ka samu wannan aƙidar to an samu komai, kana yadda cewa sai da Allah ya yadda sannan haka ta faru, to kaga ka san kenan Allah na da maganin matsalar, sai ka je ka bincika wace hanya ce Allah ya yadda abu ai maganin abin da ya bada izini ya faru. Mun fahimci wannan? Amma kana kudurce cewa ai tun da dai boka mai gobe da nisa ne yayi, to dole ne ma haka ta faru, to kaga shi yasa za ka yi tunanin wannan matsalar sai an koma wurin boka ko kuma sai an koma wurin shi wanda yayi. Allah ya kiyaye. Asabi'u, abu na bakwai, to kaga ashe anan yanzu jama'a, idan da ashe da a ce, ina dan zuwa jama'a, ashe da a ce sihiri din babu shi a duniya, yaushe ne har annabi sallallahu alaihi wasallama zai nuna wanda ya imani da sihiri ba zai shiga aljanna ba? Zai yi a ce ga wani abu wanda duk ya yadda da shi ba zai shiga aljanna ba, kuma a ce babu abin nan? Lallai ashe akwai abin nan kenan, to shine sihiri, shine mahallin shahid babba. As-sadis, dalili na shida, qala ibn mas'ud radiyallahu anhu, sahabi ibn mas'ud Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda yace, man ata arrafan, wanda ya je wurin dan duba ko ɗan tsubbu, shi ne ake nufi da arraf. Kusan abubuwa ne, aikin ɗan duba da ɗan tsubbu da boka da ɗan bori duk suna da alaƙa wajen kafirci, sai dai yadda suke bi ne kawai da bambanci. Wanda ya je wurin ɗan duba, au sahiran, ko wurin ɗan sihiri, au kahinan, ko wurin boka, fasa alahu, ya tambaye shi wata mas'ala, kuma bokan ko ɗan sihirin ko ɗan duban ya gaya wa wannan mutum amsar abin da ya tambaya, fasaddaqahu, shi mutumin ya gaskata shi bima ya ƙulu akan abin da shi bokan yake faɗi, faqad kafara bima unzila ala muhammadin, haƙiƙa ya kafirce abin da aka sauka annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga a ka'idar ilimi wannan ba za ka kira shi hadisi ba, sai ka kira wannan asari.
ina fatan mun gane, ko da ike daga ƙarshe ya ainihin ce faqad kafara bima unzila ala muhammadin, amma duk da haka yana nan a asari, domin magana ba cewa aka yi annabi ya ce ba, sahabi ne ya faɗi. To ka'ida ta ilimin hadisi, duk abin da annabi ya faɗa ko ya aikata ko ya gani ya kyale sai a kira shi hadisi, sai a kira shi marfu'i. Abin da aka ga annabi sallallahu alaihi sahabi ya aikata ko ya faɗa ko ya gani ya kyale sai a kira wannan abu asari, sai a kira shi mauqufi. Ya rage in maganganu ne irin waɗannan waɗanda an tabbatar ba za su yi da ra'ayi ba ko da fahimta, to sai a ce wannan mauqufi ne, ibnu mas'udin ya faɗi, amma a hukunce to marfu'i ne. Wannan hukunci babu yadda za a yi sahabi ya iya zartar da kafirci a wurin wani wanda ya je wurin boka sai yana da dalili daga manzon Allah. To kaga ko mun ji hadisin a baya ko wanda annabi ya kafirta wanda ya je, to kaga wannan sai a ce mauqufi ne amma yana da hukunci na marfu'i. a sha kasa yace qala al-hafiz al-munziri, babban malami al-munziri rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ji kai fitar cikin littafin shi at-tarhib wa tarhib cikin ainihin wato shafi na 53 yace rawahu al-bazzar, al-imam al-bazzar ya rawaito wannan hadisi wa abu ya'la da al-imam abu ya'la a cikin al-musnad ke bi isnadin jayyid, da isnadi mai nagarta mawqufan, ma ya rawaito wannan ne mawqufan wato daga ainihin sahabina sallallahu alaihi wasallam. Intaha, maganar da aka dauko daga gare shi ta kare. Jama'ar musulmi, hujjojin da ainihin malamin nan ya alƙawarta mana waɗanda suke tabbatar da cewa akwai sihiri a duniyar nan tsakanin Qur'ani da hadisi da zantukan yin sahabbai, to a cikin wannan littafi iyakar hujjojin sun kare. Waɗannan hujjoji ko da ba a zubo hujjoji masu yawan su ba, ga duk wanda yake da natsuwa, yake cikin taitayin shi, yake cikin hayyacin shi a cikin addinin musulunci, sun isa santar da shi cewa sihiri. Tun kafin ma a kai ga buɗe wannan littafi, ai kai babu inda za ka zauna musamman na Afra ce sihiri kare, sai dai shigantaka, saboda duk irin mutanen da ka taso cikinsu akwai sihiri a cikinsu, suna sihiri suna tsafi, inda kasar Afa ne karbafa tsafe-tsafe, sihirce-sihirce, bokaye, yan duba, duk babu kasar da babu. Kasar Hassani, kasar Bari-Bari, kasar Nufawa, kasar Fulani, Inyamurai, Ibra, Kaje, Katab, kowaɗanne iri sai kaga akwai bokaye, akwai yan sihiri, akwai yan menene tare. To ashe kaga akwai abin da koda ka tashi ƙaryatawa sai kai tunanin in ƙaryatawa ya ziyarda da kai, kamar matsalar da na faɗa jiya, matsalar maita. Wasu waɗanda wai suna ga sun fahimci da sai suka ce maita ƙarya ce, to kaga wannan ban kaura ta ƙarya ce, kayi shirme. A gaskiya akwai ta tana afkuwa a duniyar nan. Don aka ce me hukuncin musulunci a ce, amma in ka ce ba ta, to yanzu maye zai iya ainihin dubar wani, in Allah ya bashi iko sai kama kurwashi, yanzu sai a ga ya faɗi yana birgima. Da ya faɗi yana birgima, ana ɗaukar hanyoyi na al'ada da su mayin suke, yana ainihin ƙetara shi ko ya mishi wani abu, shi kenan sai ga ya watsake. Wannan maita ce, to iktisabin ta ake yi, abu ne da ake neman ta, ba a gadan maita. Duk wanda ka ji an ce shi ma ƴaƴan shi ma a'a ba gado suka yi ba, sak musu aka yi, saboda abu ne muktasab, neman shi ake yi. Amma al'ainu, kambin baka ko kambin ido, wannan ita ce larurar da take samun mutum wanda shi ma bai santa ba, wannan ba a kafirta mutum a kanta, domin cuta ce za ta samu idanka, sai zan idanka akwai guba, sai zan bakinka akwai guba, duk abin da ka gani zuciyarka ta soso a kai, in dai idanka ya kai kan abin sai abin ya lalace. Don haka sai annabi ya ce duk abin da ka ga ya burge ka sai ka ce Allah albarka, ko da kana da kambin baka ko kambin ido ya lalace kenan akan wannan matsala. Sai mu samu akwai darasi musamman a karatu akan wannan matsala. To akwai bambanci tsakanin kambin baka da maita. Kambin baka ba abu ne wanda kake iktisabin shi, wani ma yana da matsalar amma bai san yana da ita ba, kamar sahabi Rafi'u dan Khadij, hadisin shi ya zo cikin Muwatta ta Imam Malik, yana da kambin baka amma bai san yana da shi ba, sai da al'amarin ya zo ya faru sannan annabi ya haushi da faɗa, yake ni ma ban san me ya faru ba. Kaga ashe zaka iya kana da cutar baka san da ita, amma maita duk inda maye yake shi ya san shi maye ne. To wancan kambin baka ko kambin ido ita tana iya bin jini, in kana da kambin baka zaka iya haihuwa cikin ƴaƴanka ko ƴaƴanka duka ko ƴarka ko wani ya iya samu ko kambin ido, amma maita sai in ka sa wa ɗanka. Shi yasa ba duk ɗan maye ne lallai ya zama maye ba, ya kamata mu san waɗannan abubuwan. Amma addinin musulunci ya zo da hanyoyin da in maye ya maita shi ba wai sai an koma wurin mayan ba,
a ce zai ƙetara shi ko ya kaza. Addinin musulunci ya zo da hanyoyin duk da ake bi ake lalata waɗannan abubuwa. Ya jama'ar musulmi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya haɗa mu da alherin da duk wanda yadda da shi yayi gamdakatar, wanda duk ya kafirce mishi ya gama yin asara duniya da lahira. Wannan alheri shine alqur'ani. Babu wata matsala da za ta tsaya a gaban alqur'ani sai alqur'ani ya make ta ya wuce kowace iri ce. Duk cutar da ka sani gaba ɗaya alqur'ani yana maganinta. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Amma dai Allah madaukakin sarki yayi wa alqur'ani kirari da cewa magani ne to magani ne, sai dai wani bai san irin lakanin da za a bi a ainihin sawara ba, ko dan an ce lakani sai wasu su ɗauka hanya ce ta karkacewa. Lakani kalma ce ta Hausa ko kalma ce ta Larabci, ma'ana hanya. Wani bai san hanyar da za a bi ta hanyar a karanta alkur'anin ai maganin maita, ai maganin asiri, ai maganin aljani, ai maganin ciwon kai, ai maganin ciwon kirji. Wani bai san haka ba, amma dai alqur'ani yana maganin komai a duniyan nan. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Salisan, babban misali da zaka gane akan haka, dan in aka yi misali mai yawa zaka fi gane al'amari. Yanzu kamar a ce shugaban kasa, kana jin akwai wata ma'aikata da shugaban kasa zai yi maganar a ɗauki naira 100 a baka a wannan ma'aikatar, a ce wai ba zai yi a baka ba? Magana shugaban kasa da bakin shi ya yi magana, sai a rubuta maganar shugaban kasa ya sa hannu, sai a kawo wa minista ko director general ko famsec ko wane ne na ma'aikatar, sai a zo a ce gashi shugaban kasa ya ce a fitar da naira 100 kawai daga ma'aikatar kuɗi ko ma'aikatar kaza a bawa ne. Zai yi a ce maganar shugaban kasa ba za ta yi maganin naira 100 nan ba? To wannan kyakkyawan misali ne wanda tare da cewa Allah yana cewa fala tadribu lillahi al-amsal. Maganar Allah ce akan matsalar da take ta faru ne da izinin Allah, kuma kana jin maganar Allah sai ta kasa warware ta? Ba zai yiwu ba. Babu wata cuta a duniya sai zan Qur'ani zai maganin ta. Kuma sai mun gama karatun wannan littafi zaka ga wace irin cuta ce zaka gani cewa babu maganin ta. Duk zai tattauna maka matsaloli ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Salisan, mas'ala ta uku daga cikin mas'alolin da za a karanta a ƙarƙashin wannan faslin, don in ba ku manta ba faslin yana ɗauke da abubuwa uku. Dama ya ce zai kawo dalilai Qur'ani da sunna da ke tabbatar da akwai aljanu ko? Zai kawo dalilai Qur'ani da sunna da ke tabbatar da akwai sihiri. To sai kuma ya ce aqwalul ulama'i fi sihiri, su ne zai kawo kotu. sai ya ce aqwalul ulama'i, zantuttukan malamai. Menene malamai suka ce game da sihiri? Yanzu kaga za an kama Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, ga manyan malamai. Tare da ce an fa aka ce Allah ya ce, annabi ya ce, ko ba a ce wani sahabi ya ce ba, ya isa fa, don Allah da manzon Allah ne hujja kawai akan ka. To amma wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. In baka dan hada musu da malamai ba sa yarda. To shine sai a ce maka malamai. Dan wani ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, sai ce malaman fiqh ba. Ko fiqh bai iya faɗi ba, ko fadin bai iya faɗi ba, fiqh malaman fiqh ba. Sai ta ce to malamai sun ce, sai ce to alhamdulillah. Tunda shi garin shi tarbiyyar malamai aka fara mishi, dan da an haife ka a Najeriya a halari ake fara maka da shi. Sai ka girma tukuna zaka sayo bulugul maram kana kyama hadisan. To kaga an hada ka fada da manzo Allah, fadan da yafi karfin ka. Amma ce an haife ka Qur'ani da hadisi sai da ka kai shekara 20 sannan aka fara koya maka risala, ka san Allah da manzon Allah ne gaba, duk magana wani malami gwada ta ake. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To ba laifi bane a kama ganganun malamai, amma abin da ake so ka gane fa, ko da wani malami bai taba marawa matsalar baya ba, tunda Allah da manzon Allah sun isa shikenan. Matsala ta samu babban malami tunda ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Khattabi, al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi ya faɗi rahimahullahu, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi ta'ala. Yace kad ankara qaumun min ashabi taba'i as-sihra, an samu wasu mutane daga cikin mabiya ɗabi'a, wato masu ilimin psychology, masu ilimin nafs. An gane? Kawai waɗanda su sun ginu akan ilmomi ne na ɗabi'a, dan haka sai suka ƙaryata sihiri, suka ce ƙarya ne, wa abtalu haqiqatahu, suka ɓatar da haƙiƙanin sihiri, suka ce babu sihiri. Wal jawabu, amsa akan wannan magana ta su, anna sihira sabitun, sihiri dai tabbataccen abu ne, wa haqiqatuhu mawjudatun, kuma haƙiƙanin al'amarin sihiri akwai shi a duniyar nan. ittafaqa aksarul umam min al-arabi wal fursi wal hindi wa ba'd ar-rumi ala isbatihi. Mafi yawancin al'ummomin da ke zaune a duniya, tun daga larabawa da farisawa da indiyawa da wasu ɓangare na rumawa, sun haɗu akan tabbatar da cewa akwai sihiri,
wa ha'ula'i waɗannan da kaji an lissafo maka afdalu sukkani ahlil ardi su ne mafi fita daga cikin mazauna duniya wa aktsaruhum ilman kuma su suka fi kowa ilimi wa hikmatan kuma su suka fi kowa kwarewa da gwaninta tun a zamanin nan da in aka ce maka larabawa farisawa indiyawa rumawa dukkansu a ce sun haɗu akan kaza gaskiya ne sai a samu wani kawai kwanan nan ko kwanaki sai zo sai ce ƙarya ne in ilimi da hikima da dabara da falsafa da me yake takama da shi waɗannan su suka ƙirƙiro falsafan ma mun fahimci wannan da kyau ko sai ce wa qad qala ta'ala kuma ai Allah ya ce yu'allimuna an-nasa sihira suna karantar da mutane sihiri wa ashe inda babu sihiri har za a ce suna karantarwa wa amara bil isti'azati minhu kuma Allah ya neme mu da mu rinka neman tsari daga sihiri fa qala sai ce wa min sharrin naffasati fil uqad Allah ka tsare mu daga sharrin masu ainihin tofi a cikin kudurce da tsohuwa kaga ta kulla zare ta tofa ta kulla zare ta to waɗannan sihiri ne suke to aka ce ka nemi tsari daga sharrin su shin inda babu sihirin nan zai yi a ce ka nemi tsari daga sharrin su sai ce wa warada fi zalika an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akhbarun kuma akwai hadisai labarai waɗanda suka zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallama la yunkiruha illa man ankara al-ayan wa darura babu wanda yake iya musun waɗannan abubuwa na labarai da hadisai da suka zo daga manzon Allah sai wanda yake iya musun abin da yake kememe shine al'ayan abu kememe ido ya ji ya gani sai kai ka ce ƙarya ne wa barura da kuma abin da yake barura ne abubuwan da ake kira barura na rayuwa in ka ji ana magana ilimi shine abin da koda ba malami ba kowa ya yarda da shi yanzu ko jahili ya buɗe baki ya magana in ka tambaye shi wannan muryar tawaye zai ce muryar shi ce in ka ce mai sai ka kawo qur'ani ko hadisi da ke tabbatar da muryar ka ce sai ma ya maka dariya shin yanzu akwai buƙatar sai mutum ya kawo dalili akan wannan muryar da yake fitarwa ta shi ce kaga wannan ilmu daruri kenan akwai ilmomi waɗanda suke al-muktasabat sai ka koya za ka samu akwai ilmomi waɗanda suke daruriyat ilimi al-muktasab kamar ilimin likitanci ilimin karatu ilimin rubutu da makamantansu amma ilimi na daruri kamar tinkiya in ta haifi ɗanta wane ne ya koya wa ɗan wa ya nuna wa ɗan wane ne ya karantar da shi cewa ga idda zai je ya sha mama amma tana haihuwa yanzu in ta gama lashe shi in ya jagije sai ka ga ya lallaba ƙarƙashinta ya je ainihin yana shan nono wane ne ya nuna mishi haka babu wa ya koya mai babu to wannan ilmu daruri ne wanda ko baka da malami baka bukatar malami kowa ya iya shi misali wane ne ya taɓa koya maka saitin loma in ka ɗauko ta kai baki da ita kakai hanci da ita kana da malami akan haka babu ba wanda ya taɓa ɗauko loma ya wuce da ita hancin shi ko ya wuce da ita ido to waye ya koya maka wannan karatun loma an ɗauke ta baki ake da ita babu to su ne ilimi na daruriyat waɗanda duk abin da kake duk halin da kake ka san haka abin yake jama'a mun gane wannan to duk wanda kaga yana musun cewa akwai asiri a duniyar nan to sai wanda yake musun abin da yake kene na gashi an ji an gani da ido sai shi yake ƙarya ne kamar masu musun sihirin nan ga sihiri an ji an gani kene ne sai ka ji wani ya ce ƙarya ne to kaga yana musun al'ayan kenan yayi kene ne ya bursuna idan shi toka ko kuma abdaruriyat abubuwa waɗanda an san haka suke sai mutum ya ce ƙarya ne to duk wanda kaje yana musun sihiri to sai dai kuma wanda yake musun irin waɗannan abubuwa to duk wanda kaga ko yana musun irin waɗannan abubuwa to ka tabbaci haƙiƙa wannan mutum da shi da jaki ba su da bambanci domin yanzu ka nuna hancinka ka ce wannan hancinka ne sai ya ce ba hancinka bane sai ka rasa ta ina ma za ka yi mai raddi ta ya za ka kare kanka akan cewa hancin da ke fuskaka hancinka ne tunda ya ce ba naka bane kaga yana musun ad-daruriyat wal ayan kenan وفرع الفقهاء فيما يلزم الساهر من العقوبة malam ya ce kuma malaman fiqh sun rarraba hukunce-hukuncen da ya shafi ainihin ɗan sihiri na daga irin uquba da za a yi shi za ka zo ka ji za a ce in wannan sihiri ya yi shi ne ta hanya kaza to hukunci kaza in ko ta hanya kaza to hukunci kaza duk wannan yana nan rubuce a cikin littafin fiqh wa ma la asla lahu duk abin da ya zama kuwa ba shi da asali la yablughu hadha al-mablagha min ash-shuhra ba zai kai wannan ainihin wato matsaya ba zai kai matuƙa irin haka wajen shahara ba misali malaman fiqh zai yi su rinka bada hukuncen abubuwan da suke babu su a duniya su ce
wanda ya kisan kai, wanda ya sha giya, wanda ya kaza a kashe shi ko a yi mushi bulala, sai zama irin waɗannan abubuwan ba a yin su kuma ba za a taɓa yin su ba sa faruwa a duniya. Zai yi malaman fiqh su haka? To ashe tunda kaji malaman fiqh suna faɗin hukuncin wanda ya sihiri, wanda ya kaza, wanda ya kaza, karanta muktasar kaji. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Ashe wannan yana nuna lalle akwai ainihin sihiri kenan. Shine malam yake cewa abin duk da bai kai shahara, abin da bai kai matsayin haka ba zai samu irin wannan shahara ba, wal istifada da irin wannan kwararowa ta hukunce. Amma matsalar da ke faruwa galibi ko waɗannan da kake ganin su da kimakiman naɗi suna ƙaryata matsalar nan. Wasu su fa karatun su fa ko risala bai kai ba ma muktasar ba. Wani ko risala karatun shi bai kai ba, wani ya fara karatun ishmawi ne ko iziya, shikenan aka ce kai ne sarkin malamai, to shikenan bai sake zuwa makaranta. Shi yasa ka karanta sahihul bukhari kitabul ilmi, malamai suka ce tafaqahu ko ta'allamu qabla an tasudu, ku koyi karatu kafin a naɗa ku shugabanni, don in aka naɗa ka zama shugaba baka iya zuwa makaranta. Kai ne shugaba, aka ce kuma za ku tafi ɗauko ilimi, kai kana aji ɗaya, wannan ɗan agaji na aji biyu, wannan ɗan kwamiti yana aji uku, duk sun tsere maka a karatu, to kaga sai ka ga to ai za a rena ka, don haka sai ka ja da baya. To kana ja da baya kuma shikenan sai asirin kai to shi yasa ka yi kokari kai karatu, ko kana tunanin kai baka sha'awar ka zama liman, kai baka sha'awar ka zama malami, kai ba ka dai yi karatu. Shi karatu jali ne na duniya da lahira. Za ka iya samun kanka a ɓacin rana ba ka da karatu, duniya da lahira sai ka shiga cikin wahala. Don haka ka yi karatu ya zan kana da abinka a ajiye, duk sanda matsala ta tashi sai dai ka ci gaba da jawabi. Shi ne sai yake cewa fa nafiyu sihiri, don haka kore sihiri jahalun, jahilci ne mutum ya ce sihiri ƙarya ne, babu shi, jahilci ne, wauta ce. War raddu ala man nafahu laghwun, raddi kuma ga wanda ya kore sihiri. Kai in ka je wani yana ƙaryata sihiri, ka zo za ka yi mai raddi, to kai ma wargi kake, wasa kake, kai ma ɓata lokacin ka kake. Wa fadlun kuma ma fifita shi kake yi, kana bashi wata daraja ne. Har ma mutum ya ce sihiri ƙarya ne, ka zo ka nemi shi raddi, kana bashi wata ɗaukaka ne. Intaha, bayanin da aka ɗauko daga al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi ya ƙare. Sai ce ka duba littafin Sharhu Sunna na al-Imam Muhyi Sunna, al-Imam al-Baghawi, a cikin mujalladi na 12 shafi na 186. al-Imam al-Baghawi da 88. al-Imam al-Baghawi wani babban malami ne na hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai rinka yana tattaro ingantattun hadisai waɗanda galibi Bukhari da Muslim sun haɗu a kansu, sai kawo su da nashi isnadan, sannan ya zo sai kawo zantutukan da malamai, malam wani ya ce, Shafi'i ya ce, Maliku ya ce, Abu Hanifa ya ce, Ahmad ya ce, Sufyan ya ce, Ishaq ya ce, duk sai ka kawo. Yana bujiro maka da mas'alolin, littafi ne mai ɗauke da ilimi. Yace yayi haka ne saboda ganin a zamanin shi himmar mutane ta yi sauki game da fahimtar ana iya fitar da fiqh daga cikin hadisi. Yayi wannan aiki kusan shekara 1000 da suka wuce. Wannan littafi nashi haka aka buga shi mujalladi 15 ne. Al-Maktabul Islami da ke Dimashq Sham suka buga shi. Darul Fikr sun zo sun sake wani bugu yanzu a cikin mujalladi 8 gaba ɗayan shi. Sharhu Sunna na al-Imam Muhyi Sunna al-Hafiz al-Baghawi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Asani, malami na biyu daga cikin jeren giyar malaman da ake kawowa waɗanda suka tabbatar da cewa sihiri gaskiya akwai shi a duniyan nan. Qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi, Qurtubi malamin tafsiri rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, yace zahaba ahlus sunnati ila anna sihra sabitun wa lahu haqiqa. Ahlus sunna sun tafi akan cewa sihiri tabbataccen abu ne kuma akwai haƙiƙanin shi, akwai shi a duniyan nan. Kaji malam yace ahlus sunna sun tafi akai, amma sai yace wa zahaba ammatul mu'tazila, an kuma samu baki ɗayan mu'tazilawa, yan ba ruwanmu, yan munki mu'tazilawa, su sai suka janye kansu daga al'umman musulunci, sun ƙi su shiga nan, sun ƙi su shiga nan, ba ruwansu da kowa. To su kan mu'tazilawa wa Abu Ishaq al-Istarbadi da wani malami cikin Shafi'iya mai suna Abu Ishaq al-Istarbadi min ashabi Shafi'i, daga cikin mabiya Shafi'i, su kuma baki ɗayansu sai suka tafi ila anna sihira la haqiqata lahu, cewa sihiri ba shi da wani haƙiƙani, ba gaskiya bane. Yanzu jama'a kun ji, mu'tazila ne da wannan aqida, sai wannan mutum da aka samu ya afka kafa shi ta zani a cikin mabiya Shafi'i, cikin Shafi'awa guda ɗaya gashi. Amma ba haka ba, aqida ahlus sunna ita ce sihiri
gaskiya ne akwai shi a duniyan nan. Sai ce su waɗannan mutane da suka ce sihiri ƙarya ne sai suka ce wa inna ma huwa tamwihun, shi ai sihiri ba wani abu bane kawai dabara ce, wa taqyilun da rufa'ido, wa ihamun da kuma ruɗinka ne ake likauni shay ala ghairi ma huwa bihi, a nuna maka abu ba a yadda yake ba. To kaga anan sihiru takhil yake magana, wanda sihiru takhil shine rufa'ido akwai shi, akwai sihirin rufa'ido akwai kuma sihiri na hakika. To